sannan kuma a shajja a yara akan yin gaskiya da amfaninta, kuma a nuna musu illar ƙarya, kuma a nuna in mutum ya ƙarya a fushi da shi, a nuna masa laifi ne, ya nuna ba daidai ba ne, kuma kullum yin gaskiya din yana da amfani. To wannan shine abin da zai taimaka wa yara, kamar da ka faɗa, kada su dinga yin ƙarya iyaye, yara suna ji, ka kuma su buɗe wa yara ƙofar da sai sun yi ƙarya. Don wani ma ya san yaran ƙarya suka yi, amma tun da sun faɗa masa abin da yake so sai ce ai na san ƙarya yake, kawai kyale shi ne. To ka buɗe yaro ƙofa. Gaya min gaskiya. Na gana na Aisha annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko ki gaya min gaskiya ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya min abin da ya faru. Yanzu ne sai ya gaya min. Qala man an ba aka haza. Qala nabba'ani al-alimul khabir. Yawa. To kaga ashe kenan koya ma mutane gaskiya da koya ma yara gaskiya da kuma cusa musu aƙidar gaskiyar da kuma kawo musu kissoshi da labarai wanda masu gaskiya suka yi gaskiya tafi da su, da kuma irin yadda a al'ada ake kyamar ƙarya, a addini ake kyamar ƙarya, a ko'ina a malanta, ita wani mugun sinadari ne a cikin harkar sarauta. Kai kowa ma ka shiga an ce malami makareci, sarki makareci, ɗan siyasa makareci, makacin gwamnati, duk sanda aka raba ƙarya a jikin mutum, ƙarya ta haɗu da sarauta ko ta haɗu da malanta ko ta haɗu da shugabanci ko ta haɗu da kuɗi, duk inda ƙarya ta shiga sai ta yi illa, ko ta haɗu da mace ko namiji ko dattijo a ce ai makareci ne. To duk wannan title, duk wani title ya riga ya zube. Kuma wannan ƙarya ita ce take sa yara ya zama yana ga cewa komai, sai kaga ƙarya shiga cikin karatu ma, ya shiga cikin shiga, ya shiga cikin ɗabi'a, ya shiga har ya zama kalabis sau bai zaurin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa to kamar mutum ya sa rigar kiran ƙarya, rigar duk shigar da ya ba irin wacce ya kamata ya bace. Daga nan sai a shiga neman title, shi ma wannan sai ya zo, sai na kai title kaza, sai na kai mukami kaza, sai na kai matsayi kaza, sai na mallaki abu kaza. To wannan abin da aka sa ƙarya a cikinsa, ko da bai zo ta hanyar da ya kamata ba, sai an nemo shi ko ta mu na hanyar ce. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.